to hakikanin gaskiya yanda aka yi abu mu ma aka karama mu ma mun gode mun ji daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. So abu na biyu kuma wannan littafai an kawo su ne domin a raba marayun da suke wannan makaranta, domin akwai marayu da yawa a makarantar nan to amma ba kowa ne zai samu ba. Headmaster ya tsara yadda wanda za su samu, wani karan insha Allah sauran za su samu. Wanda suke dagewa a harkar karatu suke ba da kokari na ɗaya na biyu na uku na hudu za su dinga rabauta da irin wani abun alkhairi. To insha Allah ku dage da karatu da kokari, za ku yi fatan kuma ku zama kamar yadda ita ma take a wannan matakin na yanzu. Kun ga dai a mota aka kawo ta ko? Kuma mace ce ko? Ko ba mace ce? Kuna so ku zama kamar ta? To ku dage da karatu da addu'a da biyayya ga iyaye. To insha Allah in dai kun dage za ku kai matakin da take kai ko fiye da wanda take kai. Ku dage kuma in Allah da wannan alkhairan za su dinga samun ku daga lokaci zuwa lokaci insha Allah. Mun gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum. Sai na farko waɗannan mutane da muka gani yan uwanmu ne, kuma ba gata muka fi su ba. Ana ji na ko? Ba gata muka fi su ba. Bilhassani ma sun fi mu gata, saboda su duk abin da kai musu ma ladansa daban yake da wanda na yi maka. Saboda haka abin sha'awa ne su a taimake su, kuma abin sha'awa ne idan mun gan su, domin kai ma ni ma irinsu ne, ES ma irinsu ce, malaman da mafiya yawa duk irinsu ne, duk ba mu da iyaye yawancinmu. So kuma kowa zai rasa, ko kai ka tafi ko yanka su tafi. So haka ba an yi wannan ne don a ce su suka fi kowa gazawa ba, awa ne na zuwa makaranta da kuma su samu walwala. An ji ko? Saboda haka da wannan za mu fara kaddamar da wannan taro da za a yi. Idan aka kaddamar aka raba musu sai mu saurari bayani za ta mana bayanin rufewa sai mu addu'a mu baje kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kaddamar da wannan rabon tallafi da za a yi wa 'yan uwana waɗanda muka yi rashi na iyaye. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya ƙara mana ƙaimi ya kuma ɗan rage mana wani raɗaɗi da muke fama da shi na raushi da muka yi na iyayenmu. Allah ya saka waɗannan mutane da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa su fi haka. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarsu ta duniya da lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasu wannan kwana uku ma da rasuwar mahaifiyarsu. Kyawun halin mai gidana sai kuma ku saurara kuma, shi dukkanin ɗan adam a gurinsa yana cikin masu girma, zai karrama shi don umarnin Allah ya sauke shi ma, ya tashi duk rayuwarsa a cecen rayuka ya yi ta fama. Allah ka inganta dukkanin wata rayuwa ta saki ma, ka rike shi mulki na FMC ya zamanta ya sauke nauyi. Assalamu alaikum, muna mika sakon godiyanmu da Dr.Atawame ya taimaka mana da abin rubutu da na karatu. Muna gode mai ga wannan alkhairin da ya taimaka mana da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mun gode da malamu da wanda suka bamu wannan abu. Muna godiya.